asiri ni din mai dindin bukatu ne. Fatima ta zam amaryarsa. Kada kai min na baiwar waka in na faɗa akan gane. Sabon yaro ya zama ango. To yau ma gane ɗauke da wakar auren na masoya ne. Amarya farin cikin ango, auren riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Aure sunnar Muhammad da Rasulallah abin binta. Sabon yaro ya zama ango. Lallai ta silarsa ne aka yi mu cikin duniyar ga mai tsafta. Fatima ta zam amaryarsa. Aka kage maza da mata a tsarin aure sun ka cancanta. Sabon yaro ya zama ango. Wannan sunna ta annabi wanda ya hau mataki ne. Amarya farin cikin Wanda ya hau mataki ne. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Amarya da ke da angon ki kun yi shigar ku shigar fita kunya. Sabon yaro ya zama ango. Aiko da ganin tsakanin ku kwai soyayya har da ƙaunayya. Fatima ta zam amaryarsa. Ana shagalin biki ga dangi da yan uwa a tarayya. Sabon yaro ya zama ango. Wa'yansu suna ta yin murna wasu kau sun zo ganin kwam ne. Amarya farin cikin Wa'yansu ba sun zo ba don ta ganin kwam ne. soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Na zo da salo-salon waka ta bikin auren masoya ne. Sabon yaro ya zama ango. Kuma ne maku tambari da sarewa don in tura sako ne. Fatima ta zam amaryarsa. Sabon yaro an gogun Fatima yau dai ka wucewa ne. Sabon yaro ya zama ango. Riri ake guda wannan ma wani sako ne. Amarya farin cikin ango, auren riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Wakar ango amarya nake yi yan girma da dattaku. Sabon yaro ya zama ango. Mubarak waka dan Katsina dan birnin Tsatsanduku. Fatima ta zam amaryarsa. In an faɗi shekara sai wata sannan kuma sai a ce mako. Sabon yaro ya zama ango. Wakar aure muke bita a jinin mu abin ko baiwa ne. Amarya farin cikin ango, baiwar auren ina riba mace ta kuma. soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Ango yau ka zamo inuwa ga amarya kyala mai suka. Sabon yaro ya zama ango. Ka kula da haƙin ta koyaushe ka ga amana ta an baka. Fatima ta zam amaryarsa. Tunda Fatima mai halin kirki a dubin jama'a ta zaɓe ka. Sabon yaro ya zama ango. Ka kula da haƙin ta sosai zaman ƙauna riba ta soyayya. Amarya farin cikin ango, auren riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Amarya na sani da ganin ki halin diyar kirki. Sabon yaro ya zama ango. Kuma sannan an yi shaida kina da ƙwarewa ɓangaren girki. Fatima ta zam amaryarsa. Ki gyara gidan ki tsabtsab hakan zai sa an goyayo shauki. Sabon yaro ya zama ango. Ko ya fita za ya dawo gida a cikin marari na ƙaunar ki. Amarya farin cikin ango, auren riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Mubarak waka ni na yo wakar auren ƙauna da soyayya. Sabon yaro ya zama Da an maganar aure suna ta ma'aiki ne mu ba mu jayayya. Fatima ta zam amaryarsa. Cikar daraja kima gare mu matasa dan Allah mu yo niyya. Sabon yaro ya zama ango. Aure sunnar ma'aiki ne kowa ya rike shi ya huta. Amarya farin cikin ango, auren riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. Amarya farin cikin ango aure riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango gun Fatima ai ta soyayya. Amarya farin cikin ango, auren riba ta soyayya. Sabon yaro ya zama ango, Fatima ai ta soyayya. 09070898327 Mubarak waka.